atar da kake yi wallahi sai na yaƙe ka kansa. Ka zo ka yi wata shiga kai sai a rantse limamin gaske ne, bayan in an ce ka kai fatiha sai an samu wata matsala, kuma ka zo ka rike carbi. Mutanen da suke rike carbi Allah suke roƙo, manzon Allah suke yi wa salati, tasbihi suke yi, kai ka roƙo mata kake mu'amala da su, kake keɓewa da matar da ba taka ba. Babu inda shari'a ta ce kai wannan, kuma ba a san me kake gaya musu ba. Kuma a jikinka duk inda musulunci yake bai yarda da gunki ba, kowane iri hoto ma musulunci bai yarda da shi ba, amma ka saka wa kanka bala'i. To wallahi baka isa ba, kuma ba zan bari ba. Kuma in dai wannan harkar za ka yi, ina gaya maka wallahi duniya sai ta ganka tsirara. Kamar yaya? Wallahi sai duniya ta ganka tsirara, sai an ma bintir. Wallahi sai an ganka zikitir. Ka bari ka ji tsoron Allah shine mafi alkhairi. Da zan gaya ma wani abu mafi alkhairi, da ya fi alkhairi gare ka ka riƙe. Wannan abin da yake annoba ce ta imani. Wannan abin da kake yi zaizaya ce ta imani, imaninka ne ike zaizayewa, ya kamata ka gane. Haɗa Allah da wani kan talbate ta kenan fa. Wallahi malam ma kwanan nan jaki na binne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yi kokari ka da musulunci. Dan muna kokonto wallahi. Kamar yaya? Ai duk mutumin da ya haɗa Allah da wani, ai shi Allah ba a haɗa shi da kowa wallahi, sai ibarka da naka. Wallahi ka kiyaye ka koma musulunci. Shikenan. Tunda dai ni ne maka tauna ne maka haɗiya baka gani ba. Na lura ɗan abin da nake samu hassada ta shiga ciki. To babu matsala. Ni kuma zan sa ma laya a ciki. Ba za ka kai gobe ba. Ba zan kai gobe ba. To me za a yi? In ban kai gobe me za a yi? Gaya min me za a yi? Kai ka sai ka zauna titir? Tsaya ka ji do Allah. Ni na yi imani da Allah. Shi ya yi ni, shi za ya kau da ni. Amma ba mai datti irin ka ba wallahi. Ka ji ɗaya? Na biyu kuma an gaya ma tsoron mutuwa nake yi? Ka je ka gaya kowa yanzu in ta zo ma da Allah. Allah karɓi mu da imani. Ba na tsoron mutuwa, ba na tsoron mutum, ba na tsoron duk abin da ake ba wa mutane tsoro, ba na tsoronsa. Sannan kuma da duniya da abin da yake cikinta ina roƙon Allah ya nesanta da su. Sha. Taɓa gaban guri. Na ɗauka hankali kai ka zo kai. Yanzu na fara san duniya. Yanzu na fara san duniya.